Ina muka dosa, ina muka dosa. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin ina muka dosa. Shirin ina muka dosa dai kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake tattaunawa da masu fashin baki da masu ruwa da tsaki da kuma masana akan al'amuran yau da kullum da zimmar fitowa al'umma abubuwan da suka shige masu duhu a fili. Suna Rashi Aibu Mangadi, tare da ni kuma a wannan shiri wato akwai wata hamshakiyar 'yar siyasa wadda wato ta zama kamar kanwa uwar gamin siyasar arewa maso yamma, domin bakuwar da za mu tattauna duk wani hamshakin ɗan siyasa a nan arewa ko shakka babu idan muka ambaci sunanta ya san ita kowace ce. Idan masu kallo da sauraro ba su manta ba, kwana-kwanan nan abubuwan da suka fi ɗaukar hankalin al'umma a kan sha'anin siyasa na musamman a jihohin arewa maso yamma wato shi ne dambarwar siyasa a jihar Zamfara. Mun yi hira da mutane daban-daban akan abubuwan da suka shafi dambarwar siyasa a jihar Zamfara, wanda yake duk wanda ya san yadda tarihin jihar Zamfara yake a siyasance ya san cewa jiha ce wadda take cunkushe da 'yan siyasa hamshakai kuma waɗanda suke fafutuka ta kowace hali domin tabbatar da demokaradiyya ta yi aikinta. Najeriya, Zamfara ta zama zakaran gwajin dafi a demokaradiyya, domin ita ce jiha ta farko inda kotu ta fargagi jama'iyya baki ɗaya da tare da dukkan madafun ikon da suke riƙe da su, aka kuma yi sabon zubi. Wannan shine na farko a tarihin Najeriya, kuma shine ya fitar da jihar Zamfara daban daga sauran jihohi a fagen siyasa. Muna tare da Hajiya A'in Maradun. Hajiya A'in Maradun dai wato sanannen suna ne, kamar yadda na faɗa, a cikin siyasar arewa maso yamma. Kwanakin baya mun tattauna da waɗansu mutane akan wato canza sheka da ake ta yi ana zarewa daga jama'iyya mai mulki zuwa jama'iyyar APC wadda ta koma 'yar adawa a Zamfara. Wannan bakon abu ne a siyasa, ba kasafai mutane suke ganin ana barin jama'iyya mai mulki, domin Bahaushe yana cewa hannu mai mai ai shi ne ake lasa. To amma kuma madadin a tsaya a lashi man da ke cikin jama'iyyar PDP mai mulki, waɗansu suna zarewa suna komawa jama'iyyar APC. Waɗannan mutanen da suka fita an samu martani daban-daban daga wasu 'yan jama'iyyar PDP waɗanda ke nuna cewa ai Allah shiraka taki gona. Yau za mu zauna da Hajiya A'in Maradun domin mu ji ita ko me ra'ayinta, kuma me ta sani game da waɗannan mutane, wani martani za ta mayarwa game da tsokacin da waɗansu suka yi musamman Alhaji Ibrahim Shehu Bakauye, wanda ya yi magana a kan tafiyarsa da matawallan Maradun wadda take cike da take saka, da kuma wani ɗan Maradun Alhaji Lawali Izala, wanda shi ma na kusa ne na kukut wato ƙarƙashin matawallan Maradun. Hajiya A'in Maradun, kamar yadda sunan ya nuna, 'yar Maradun ce, saboda haka ta san ƙabli da ba'adi na tarayyar waɗannan mutanen da wato jagoran siyasar Zamfara Alhaji Bello Matawalle. Hajiya A'in, barka da zuwa wannan hili. So bari tunda na riga a cikin shimfiɗa ta Hajiya na koɗaki na ce hamshakiyar 'yan siyasa, 'yar siyasa ce, masu kallo da sauraro za su san susan wani irin gwagwarmaya kika yi a siyasa, yaushe ma kika shiga siyasar, kuma wacce gwagwarmaya kika yi a cikinta har da za a kira ki hamshakiya? To alhamdulillahi Bangadi, na ji daɗin wannan tambaya da kai mani, kuma na gode.
ni suna na Hajiya A'i Maradu. Haifar kuwa cikin garin Maradu. Maradu an kaifi ne, Maradu na tashi an ne aure. To sai dai auren da ni na yi aure a Kaduna na aure soja. Na tafi ina karama ta a kasan soja irin ba abin da ba ruwansu da abin da kuma ko da ni tashi ni dai a Maradu. Allah ya sa na tashi ga ta cikin Fulani amma dai na tashi da dan wayo na haka. Ina zuwa muna bariki sai muka kama gwagwarma irin ta zaman barikin soja. Har na zo na zama shugaba ta bangaren matan da muke zaune a su bariki. To a nan dai muka fara gwagwarma sai na fada siyasa a Kaduna. Na'am. A Kaduna na fara siyasa. Na'am, da kika fara siyasa Hajiya a wace jam'iyya kika fara? Na fara siyasa a jam'iyyar NRC da SDP. Na yi siyasa NRC tare da marigayi da Baleri. Na'am, tsohon gwamnan jihar Kaduna. Tsohon gwamnan jihar Kaduna, sannan na yi siyasa Adamu Turuma. Na'am, tsohon dan takarar shugaban ƙasa. Tsohon takarar shugaban ƙasa. Na'am. Har ana caya za a yi niga ni ƴar Sokoto, na ki Umaru Shinkahi na zo na bi Adamu Turuma. To ni kuma mata ta yi Hajiya Inna Turuma ƙawata ce. Na'am. Mun yi siyasa sosai duk inda aka shiga duniya da matar Adamu Turuma tare muke shi. Wato wata wadda ta yi minista. Wadda ta yi minista. Hajiya Maryam Inna Turuma. Maryam Inna Turuma kuma ta yi National Woman Leader ta PDP. Ta PDP haka. To lokacin da ana gwagwarmayar nan ana ji na ko'ina. Ko rediyo ne ina ana A'i Maradu dai A'i Maradu. Sai kwaram aka zo ana da ɗan jihar Zamfara. To kamin a yi jihar Zamfara. Mun yi wani zaɓe a Maradu, an kira ni mun zo mun yi zaɓen kai da halinka na ɗan malikin gidan Goga a jam'iyyar kai da halinka a jam'iyyar PDP. Bayan an gama 'yan arsi duk an rushe waɗannan, akwai zaɓe da aka yi na lokacin soja. Na'am. Ana muna Sokoto a yi jihar Zamfara ba. Su ɗan malikin gidan Goga sai ya fito takarar ciyama. Da ya zo takara sai muka zaɓe shi ciyama kai da halinka. To da aka dawo anka rushe anka yi jaha, saboda mun yi zama da shi wanda zama guda ba mu ji daɗin shi ba. Da anka zo anka yi jihar Zamfara sai anka yi muna muka damu da Bakura. Sai ɗan maliki ya zo ya ce yana so ya takara ɗan majalisa Abuja, sai muka ce ai mun gama siyasa da shi ba mu ƙara zaɓe shi. To wa za mu zaɓa? Muka ce akwai wani yaro matashi ɗan Maradu wanda ke taimakon jama'a yana Abuja yana aiki. Waye? Sai muka ce akwai wanda ana ce mashi Bello Matawalle. Na'am, gwamnan Zamfara na yanzu. Na'am. To ya za a yi mu samu wannan Matawalle? Mu kuma lokacin muna 'yan buge-bugen mu in mun je Abuja shi ke muke iskiya ofis ɗin ne yana taimakon mu. Duk wani wanda a ɗan Zamfara ko ɗan Sokoto in dai ya je ofishin wata resesin ya san abin da Matawalle na yana taimakon 'yan Zamfara da 'yan Sokoto. Sai ni ce mu mun san yana iya siyasa. Sai aka ce to mu je mu ɗauko shi. Lokacin Alhaji Jabi Maradu shi a kwamishina tare da su mai kuɗin ƙaya da su jalo muka yi mitin ofis ɗin. To ya za a yi? Saura kwana biyu a rufe sai da fom na takarar ɗan majalisa na jam'iyyar UNCP. Ka san an da an yi UNCP. An yi UNCP lokacin muna Zamfara mun samu jiha. Na'am. Saboda ina mace mu gani ina son ɗan abin nan. Ni ce mace guda kaɗai wadda an kaɓe ɗan jihar Zamfara da ita. Na'am. Ni ce cikin 'yan kwamiti na ɗan jihar Zamfara ni kaɗai ce mace. Na'am. Don haka sai aka nemo mu. To ya za a yi? Ga matsala ta taso, ga zaɓe ya taso, Maradu muka ce ba mu sandan mali. Muka ta yi. To ya za a yi? Aka naɗa kwamiti saura kwana biyu a rufe sai da fam. Waɗanda sun ka sai fam, anka sai fam, anka ta yi wurin a sassa hannu. Sai aka ce mu biyu mu ta yi mu ɗauko Matawalle. Muka ta yi Abuja muka iske shi gida mai ƙarfi ɗaya na dare. Muka ce mashi mun zo mu ta yi da kai ne mu yi siyasa don ba mu iya yi mana siyasa Maradu doka gan mai sai kai. Ya ce ni da an ma'aikaci muka ce kai muke so. Ya ga mai gida na yi Isa Argungu. Don shi a mai gida ne kuma shi a ce a man na UNCP. Lokaci shi ne ciyaman. Ciyaman na UNCP. Na ƙasa baki ɗaya. Na ƙasa gaba baki ɗaya. Ya ce shi a mai gida ne sai in ya ce ya yi zai yi. Mun ka tafi cikin dare ƙarfe biyu mun ka iske Isa Argungu gida ne. Ya ce a Matawalle ya ya ce sai ce a shugaba don mun ka zaɓi Isa Argungu a Wari. Na'am. A ciyaman.
sai shugaba ya aka rice wallahi dan uwan mu ne muka zo ka mutai da shi Abuja Maradun ya muna takara sai ce to ba ma aikacin mu bane sai muka ce to ranka dai ai ma aikaci da ya gama aiki siyasa aka fada sai ce wallahi to Allah ya bada sa muka taho da mata wanda cikin dare turar da mata wanda ya shigo Maradun to wani dan Maradun wanda ka tsaya siyasa inda ya takara da mata wanda bai kare shi zabe mun ta wanda ya kacin zabe tunda ya shiga siyasa tunda da ya shigo siyasa Maradun an kai takarar zabe ya ci dan majalisa Maradun da Bakura ana an fara ana shirye-shiryen rantsar da su sai Allah ya iko ne sai a bace ya rasu sai aka soke zabe aka soke wayannan jam'iyya wanda aka wato wanda mu yan jarida a lokacin muke mata kirari da cewa ta leko ta koma ta leko ta koma wannan siyasa ta leko ta koma siyasa ta leko ta koma sai aka ruhe wannan abu sai muka ce kakkara mu ne dai kuma kai ne kuma Allah ya gwada maka taimakon ka ya fara aiki sai aka taho aka dauko jam'iyyu PDP da APC mu din da mu muka je muka dauko APC da farko ta da su yan zaka sai da ba ka san siyasa rikirkida gare ta sai ta ta rikide sai muka koma PDP to nan da fa sai ta iya ta dan abun nan mata walle ya tsaya takara a APC mu kuma ka tsaya a PDP tun daga ranan mata walle yake bisa mulkin jihar Zamfara a bisa hazayo tun daga ranan wani dan takara bai taba kare cin zabe ba inda mata wanda ya tsaya zabe sai mata wanda ta tsaya zabe shi bai har Allah ya sa an ka kawo mun dai mun ni Allah iko ne sai bana Allah ya yanke hukuncin ya zama gwamna amma kowane lokaci yana cikin harkar siyasa da shi ake mulki da shi ake dama masu kallon sauraron mu na tabbata yanzu kun san wace ce a Hajiya A'i Maradun kuma kun san cewa ban yi azarfafi ba da na koda ta nace hamshakiyar ƴan siyasa a nan da arewa maso yamma ashe ma har a ƙasar Najeriya baki daya Hajiya A'i Maradun ta taka rawar siyasa kuma a san da ita to Hajiya A'i da ke aka kafa jihar Zamfara insha Allah kuma da ke aka fara siyasar farko a jihar Zamfara to ki dan babu labari yaya wato hidimomin siyasa a jihar Zamfara suke a can baya waɗanne irin gwagwarmaya aka sha na siyasa domin yanzu kin ga ana ta rikita shin can dama haka aka faro da rikitan koko a'a da baya dai ne abin bakin zaren ya fara bacewa to alhamdulillah lokacin da aka kafa jam'iyyar PDP turar da aka kafa ta ni ai shugaban mata ta PDP ta jihar Zamfara kuma muna cikin lokacin farko zaben farko an yi muna da ciyamomi muna da 7 APC na da 7 muna da ƙarhi muna da kansiloli hiyar da na APC amma cikin ikon Allah tahiya ce ta tahiya siyasar mu sai tai ta ja baya saboda irin rikici na cikin jam'iyyar PDP wani bi ɗan don mu abinda ka kawo mana rikici yan an zo zabe to sai tahiyar mu dai gata nan a ta kulle-kulle waɗanda ya kamata su tsaya su yi zaben don sai wasu su zo a shiga a ta mu muna cewa ma jam'iyyar APC ka kawo mana rikici ta turo mana hitintunu to haka dai mun kai ta yi Allah bai sa mun kai ci zabe ba sai bana da Allah ya kawo mana Bello Matawalle mun yi kokari cewa Bello ya zama gwamna tun lokacin mun ta kokarin mu takara a kawo mana rikici to sai bana Allah ya yi rikirkitan jam'iyyar PDP suna da yawa kamar mu kai ga rikitanta a can baya Mahmud Shinkafi ya taɓa rikide yawa daga gwamnan APC ya koma PDP yaya kuka ga mulkinsa a ƙarƙashin PDP a wannan lokaci da kuma mulkin da ya biyo bayansa lokacin da Mahmud Shinkafi ya shigo jam'iyyar PDP mun je mun yi PDP tana da ƙarfi amma da bayan ka ni dai kamar yadda na gaya maka ni dai a nawa tunanin sai mutanen APC ne a lokacin za su shigo su yi ta cusa mana rikici sai wannan ya hito takara
wannan ya hito takara in an ce wannan ya jaye sai ya ce bai jaye an zo ai primary election an kada shi sai ya koma jam'iyyar APC in an zo wannan aka yi takara da shi sai ya koma jam'iyyar APC wato duk wanda ya yi takara PDP bai yi nasara ba sai ya fushin zuciya sai ya koma APC mu ko mu ce mu dai muna nan babu inda za mu sai mutane sun zo ayi takara sai su koma babu abin da ke kama PDP matsala a jihar Zamfara illa takarar primary election da ayi takara ba mutum bai ci ba sai ya ba PDP kamar kuma idan kace hannu mai miya ake lasa to da yawa sun ga cewa ba mu da gwamnati sai an zo sai sun kata zarewa sun kata zanzarewa sun kata zanzarewa suna koma da wata jam'iyya to sai dai da Allah ya ikon shi ya yi mana zaɓe da hannu dai bana shine Allah kai to amma sai ana ganin a lokacin aiki da duk wannan matsaloli da PDP ke samu kila matsalar shugabanci ce kina ganin haka din ne ko ko a matsala ce ta kwadayi matsala ce ta kwadayi ka bayyana na gaya maka duk wanda aka yi kokari dan PDP yana kokari a jihar Zamfara muna iya kawai mu kuma muna zabe muna tsaya zabe kuma ana ci amma dai kamar yadda nace maka harkar kwadayi kuma akwai antiparty masu yi mana antiparty cikin jam'iyyar PDP duk wanda ana ya ta Allah kaga kwadayin da nace maka lokacin da Bello Matawalle ya zo takara karkashin tutar jam'iyyar PDP ya yi takara da waɗansu a nan jihar Zamfara za ki ɗan ba mu labarin yadda wannan takarar ta kasance areku ni zan baka labari lokacin da Matawalle ya zo takara da farko na gwamna Mahmudu Aliyu Shinkayi da Ibrahim Shehu Bakauye kowa ya tabbatar lokacin da za a yi zaɓen mun tabbata cewa insha Allah Matawalle zai ci zaben primary election amma an ka buga an kai kulle-kulle daga sama da ƙasa duk an kai kulle-kullen da aka yi aka zo aka yi zabe aka ce wa an ka da Matawalle da ƙuri'a 13 Mahmudu ya ka da shi da ƙuri'a 13 Ibrahim Shehu ya samu 5 to mu mun san cewa wannan abu duk mun san wanda aka yi shi don mu dan PDP mun san wanda aka yi shi don an taho cikin an zo a yi zaɓe za a yi zaɓe tabbacin za a ci zaɓe an ka ɗauki ma'aikatan zaɓe aka gudu da su Abuja da an yi zaɓen ran nan ina tabbatar maka ko rabin ƙuri'a wani bai samu Matawalle zai kwashe su sai aka ɗauki jami'an zaɓe aka gudu da su aka ba mu hilin zaɓe har ƙarfe 8 na dare an ce ai jami'an zaɓe sun gudu sun yi Abuja to me ya faru mun ka kwashe jiki muka yi Abuja ai ba a yi zaɓe ba a yi zaɓe ba aka ji an gaya mai girma shugaban ƙasa lokacin gudun cewa ba a yi zaɓe ba Zamfara ya ce maza a koma a ta yi a yi zaɓe wasu ce an yi zaɓe suka kai result na ƙarya a yi zaɓe tsohon gwamna ya ci zaɓe aka ce a je a sake zaɓe to ina tabbatar maka mun gani cikin an ce a koma a yi zaɓe da daddare muna Abuja mun ka taso a nan an kai ta kulle-kulle a cikin jam'iyyar PDP aka dinga sayan ƙuri'a 500,000 ana ta azabi wani ka azabi Matawalle aka yi kulle-kulle ba abin da ai ba ai ba amma duk da haka aka ce an kada shi da ƙuri'a 11 kuma wannan ƙuri'a 13 wannan ƙuri'a an ce kar a bari an ka ɗauko mutane su su rubuta ba kawo mutanen mu ba mutane ne waɗanda ka iya gane wasu cewa ba su yarda da abin nan ba don idan za a rubuta min sai da nace a rubuta ba in gani ba aka sa an samu Matawalle in an zo rubuta Matawalle sai a rubuta masu mutum dalaga ya ce a rubuta mai Matawalle sai a rubuta mai Mahmuda haka an ka yi murɗa-murɗan nan an ka ƙare an ka ce an kada mu da ƙuri'a 13 nan take Matawalle ya tashi ya ce ya karɓi wannan abu kuma ya yi muna haka Allah ya tsara kuma ya zai taimaka insha Allah a yi duk abin da za a yi to amma sai ga Ibrahim Shehu Bakauye ya ce ai shi ma ya ci zaɓen amma aka yi mai burin-burin aka kwace aka bai wa Matawalle to gashi kuma kina cewa Mahmuda ma aka ce ya ci zaɓen kuma har a lokacin zaɓen ma shi Matawalle ya karɓi ƙaddarar cewa ya yarda da zaɓen Mahmuda to ya aka yi abin yanzu ya lailaye dawo kan Matawalle ya zama shi ne ɗan takara to Ibrahim ai wannan lokacin a yi takara Mahmuda ya yi zaɓe sai bai ci ba ya kwaɗi ai a lokacin an yi takara Mahmuda ya yi takara da shi aka bar shi da cewa shi ya ci zaɓe ya takara da shi kuma da abu mai iyaka ƙoƙarin ba 2015 ke da 15 to 2019 mai ba a lokacin ne aka yi takara da Ibrahim Shehu ya samu ƙuri'a 5
kure abiyar 2019 da Mahmuda wannan da aka yi na baya baya da Mahmuda da Matawalli na'am da Ibrahim Shehu na farko shine ya samu kure abiyar na'am tun daga wannan lokacin Ibrahim Shehu ma bugu karajin dole shi a fili ba ya koma Abuja lokacin an Madu Sharif an ba Madu Sharif likon kwariya sai Madu Sharif na ga ubangidan Ibrahim Shehu ne sai ya koma ta ka san cewa Madu Sharif Ali Madu Sharif Allah ya ji tsohon gwamnan jihar Borno nan Ibrahim Shehu ya samu hanya ya je shige wurin Ibrahim wurin Madu Sharif ya zo ya ce ai ya kama mu da bala'i ya kama mu da kulle-kulle ya ce shi sai an yi takara sai ya yi takara da Matawalli mutane suka ce ba ka iya takara da Matawalli ko lokacin da kun kai ku uku ƙuri'a biyar ka samu ya ce shi fa sai ya takara an ka zo 2019 kenan 2019 an ka zo an ka yi takara mu tun da aka zaɓe mu yan jam'iyyar PDP party shugabannin party Ibrahim Shehu ya samu ƙara har sai da muka shekara huɗu muna shari'a da Ibrahim Shehu to wannan zaman na Madu Sharif mun ka ku aka rubuta takarda muka kore Ibrahim Shehu a PDP Ibrahim Shehu ba dan PDP ba a zaman da aka yi har aka yi primary election Ibrahim Shehu ba dan PDP ba don bai ba takara da shi ba to amma mun yi hira da shi ce shi ma ya ci zaben sai aka yi munamuna aka ba Matawalli kuma yanzu yana PDP amma ya ga tafiyar Matawallan akwai wabi cikinta to ya zare yanzu ya yi hijira ya koma APC kuma gashi kina cewa ba dan PDP ba Ibrahim Shehu ba dan PDP ba ne korayen PDP ne kowa ya san Ibrahim Shehu amma da aka je yana tallake da su Madu Sharif yana ta kulle-kulle a office yace zai yi takara sannan da aka zo takara ko mutum guda ba ku ganin Ibrahim Shehu ba sannan an turo jami'an zaɓe daga jami'a mu ka'idar jam'iyyar PDP sai an zauna an yi firamare an jefa ƙuri'a a kwati an turo wakilan zaɓe sun yi zaɓe sun ƙarga ƙuri'a sun ɗauki result sun kai mun ka zo mun ka yi zaɓe Matawalli ya ci zaɓe babu wani Ibrahim Shehu ƙorarre ne a cikin jam'iyyar PDP to kina nufi kenan Bello Matawalli zaɓen da aka yi shi ba yadda kamar abinda tura yake ce ma an oppose wato ba yadda abokin takara ne a PDP bai takara da kowa ba ba out of us ba shi Ibrahim Shehu na gaya maka ya koma ofishin PDP ya tare ya zo a yi zaɓen ga da shi an ka ce a yi zaɓe da shi amma bai zo ba shi fa bai yadda a yi zaɓe ba ya cika form ya hito takara amma a yi zaɓen share fage bai zo ba bai zo ba to amma ai ba za a ga laifin bai zo ba tun da kun ce ai ku dama kun kore shi ba wai magana mun kore shi mun kore shi daga jam'iyya amma ka san da yadda duka ya maka ajiya tare a wajen ya murɗa ta ya sake dawowa a duk wani wanda abu ba irin su general Alugu su minista su duk kowa ya kira shi ya zo a abu na ya ce shi wallahi sai ya yi zaɓe sai aka ce to ata yi zaɓe don an san ita jam'iyyar PDP ka'idar ta yi zaɓe aka ce to ata yi zaɓe ya zo a yi zaɓe da aka zo aka yi zaɓen babu wakili ne ko guda sai jami'an zaɓe da suka zo an jefa ƙuri'a amma shi Ibrahim Shehu tun da ya sa ƙara jam'iyyar PDP ta kore shi amma ya je ya ta munamuna aka ce to a je a yi zaɓen don haka ba amma Ibrahim Shehu ba ɗan jam'iyyar PDP ba to yanzu da ya ce ya koma jam'iyyar APC ya kuka ji ku ɗan PDP ba abinda muka ji don dama ba ɗan PDP ba duk har ka ga aka yi ta PDP babu yadda aka yi ta da Ibrahim Shehu to amma in aka dubi Ibrahim Shehu mutum ne mai ilimi zurfa mutum ne wanda ya san jama'a mutum ne mai kuɗi kuma ya daɗe yana siyasar nan anya ba ka ganin fitar shi da PDP zai zama ma PDP illa a gaba Alhaji Bangari wanda yana zaune ga akwati da shi da jama'a tai an kai zaɓe samu ƙuri'a biyar mai jama'a mun suna san Ibrahim Shehu ɗan gusau ne kuma mai ilimi ne amma ba ɗan siyasa ne cikakke ba ɗan siyasa ba ne cikakke ɗan harƙalla ne ɗan jidalin siyasa ya zan yi in shiga siyasa in fata ta to amma ai ya gaji siyasar ya daɗe shi na yi ba zai yi a ce irin gidan Shehu ba ƙauye a ce ba su da jama'a ko ɗan siyasa ya haihu wanda ba ɗan siyasa ba
dan yake dan boko ne Ibrahim Shehu dan boko ne ba dan siyasa ba dan haka yana zaune gaban akwati an ka jefa ƙura'a ya jefa tashi mutum hudu ne jefa mai samu ƙura'a biyar kuma yayi campaign yayi komi a lokacin in dan siyasa ne bai zauna gaban akwati rana samu ƙura'a biyar to me zaki ce ba wani shawara zaki ba APC tun da yanzu ya koma APC me zaki cewa game da komawa sa APC ai ba sai na ba APC shawara dan daga wurin su ya fito ai Ibrahim Shehu ainihin shi na farko dan APC ya dawo PDP ya yi dan majalisa Abuja a karkashin APC na'am rikicin shi da na gaya maka rikicin shi ya baro kowa ya san Ibrahim Shehu yaro ne rimani kuma shi ya takara ya zama dan majalisa Abuja sannan ya rikicin shi ya sa sun ka koro shi ya dawo PDP to Allah ya sare duk abin da aka yi mu muna nan tare da jama'a mu muna nan tare da mutanen mu ta wallan maradu yana tare da jama'a ce tursar da ya shigo siyasa an kai zaben nan an kace an kare ya sake dawa an kai zaben nan Ibrahim Shehu tun can dan APC ne kuma yanzu gidansu ya koma dama mun kore shi ka tabbata ma kowa ce a mu shiwa gabanin jam'iyyar na PDP a jihar Zamfara tun daga waddi ne muka kore shi wato ba ma fita yayi ba ko da yake ta yayi ta ba fita yayi don ba dan jam'iyya bane kowa ya sani a jihar nan a Najeriya kowa ya san cewa mun yi abu shari'a da shi kuma mun kore shi shirin ina muka dosa ne muke tattaunawa da Hajiya A'in Maradun akan dambarwar siyasar jihar Zamfara. Za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu shiga zancen zarge-zargen da waɗansu 'yan siyasa suka yi akan matawallan Maradun. Me gaskiya, me ba gaskiya ba. Sa'an nan za mu kwatanta tsakanin mulkin salon mulkin matawallan Maradun da kuma salon mulkin wanda ya gada wato Abdulaziz Yari sai mu gani ina suka yi kama kuma ina suka bambanta tunda dai ga Hajiya A'in Maradun wadda take ta san kabli da ba'adi a siyasar Zamfara sai ku dakance mu askalamu muna muku fatan alkhairi askallo ka duba kenan ma zai dinga zuwa muku da misalin karfe 5 kallon mu barkamu da dawowa askallo kafin mu je ga shirin Shirin barka da safiya shiri ne da yake kawo muku shahararrun shirye-shirye masu ilmantarwa, gamsarwa da nishadantarwa. Haka ne kuma shirin zai dinga zuwa muku da misalin karfe 7 na safe a duk ranakun Litinin zuwa Lahadi. Maimaitinsa kuma zai dinga zuwa muku da misalin karfe 5 na yamma a duk ranakun Litinin zuwa Lahadi. Haka yake ku ci gaba da kallon shirin barka da safiya tare da ni Jamal Muhammad. Da kuma ni Fatima Abdullahi Nuhu muke ce muku barka da safiya. To madalla shirin ina muka dosa ne muke tattaunawa tare da Hajiya A'in Maradun shirin da gidan talabijin na farin wata dake Abuja yake kawo muku. Kuma kuna iya sauraron wannan shiri a tashoshin Bishin FM da ke birnin Kebbi da Sokoto da Kano da Kaduna da Katsina har da Abuja da Gombe. Yanzu za mu ci gaba da wannan shiri. Hajiya A'in Maradun daga cikin mutanen da suka bar wannan gwamnati ta matawallan Maradun akwai wani wanda aka baiwa kwamishina kwana-kwanan nan na kwamishinan ilimi wanda ya ajiye ya yi zargin cewa wannan tafiya ba ta yi domin matawallan Maradun mutum ne mai tafiyar gaban kansa baya shawara da kowa kuma alkawalin da aka yi wa mutanen PDP ba a cika masu ba don haka shi ba zai ci gaba da zama cikin wannan gwamnatin ba haka kuma Ibrahim Shehu ba kawai da ko duk da dai kin ce kore shi aka yi karka kawo min magana Ibrahim ba dan PDP ba ne ba cikin PDP to akwai bayan Ibrahim Shehu ba kawai akwai Lawali Izala wanda ke dan Maradun ne kuma na kokod ne ga shi matawalle shi ma an ce har PA ya yi matawalle ya ce shi ma matawallan dai akwai zargin rashin cika alƙawullan da aka yi wa mutane da kuma ganin cewa tafiyar nan ta matawalle wato ba ta fara da wani armashi ba an yi wata 6 ba su ga akwai alamar wasu ayyuka na cigaba ba ba su ga akwai alamar wato kawo ma jihar Zamfara wasu alkhairori ba to kamin ki mai da martani bari mu fara da tunda mun yi wata tiryar
to mu yi magana akan wannan commissioner da ya aje aiki da kuma shi lawali izala su kuma me kika sani game da su to alhamdulillah ni wayannan maganganu da niji su na Jamilu Zanna tsoron Allah ya kama ni commissioner kenan eh commissioner na'am commissioner don lokacin ma da aka bashi commissioner yana ba yana na'am ya yi tafiya amma da niji wannan magana na hankali na ya tashi don Jamilu Zanna ni dai a siyasa ban taba sani ne a siyasa ba sai a gidan Matawalle a Kaduna gidan Matawalle ne san shi ana Jamilu Zanna ce ba nace ban san shi ba aka ce ga ainihin shi a Jamilu Zanna kuma yana zuwa ta wannan takara da Matawalle da Mamudu na'am a lokacin kuma an ka bashi makami na aikin campaign kuma ni na san cewa Jamilu Zanna yana ɗaya daga cikin waɗanda Matawalle yake kauna a rayuwar shi annan ne sai shi ban taba sani shi ban taba sani shi ga kowace siyasa ba ko ga ko APC yanje can ban sani amma dai ga PDP ban san shi ba amma dai ko ga APC ina jin labarin ɗan siyasa ban taba jin labarin shi amma irin yadda na ga ya shiga gidan Matawalle da daukar da Matawalle ne an ka zo an kai kwarami an kai campaign ana gama campaign zan da kwashi kashi ya koma APC yadda APC yadda ya ta harka ta can APC da ba mu san abin da suka yi ba ana zuwa an ka zo takara fiye da shekara 20 kullum ya kokarin mu ya za a yi mu san Matawalle ya zama saboda mun san shi mun san aikin shi mun san abin da yake iya abin da ya saka ga mutun ya nace ga cewa dole sai wani ya zama kai ka san yana da dalili mun san wato Bahaushe yace ba a wani bakin banza ba a wani bakin banza mun san abin da yake iyawa be ma zama ba ya taimaki mutane balle ya zama to mun nace dole sai ya zama in Allah ya da muna roƙon ya zama sai ga wannan karo Allah ya zo ya sa an tsaye da Matawalle takara an zabe shi ya an zabe shi dan takarar gwamnati abun mamaki mun gadi da zan da ya tafi shi babban Matawalle ya fita Bature ana fara ana ratsa ana tsaye da Matawalle dan takarar gwamnati sai ya tafi jajibu Zanna saboda da kauna duk da ya bar shi duk da ya bar shi amma saboda yana kauna yana kauna shi kuma yasa shi gaba ya doko shi kwana biyu da doko shi ya bashi daraktan campaign na'am daraktan campaign ba karamin bukami bane sannan ina ga ya maka mun gadi akwai wani abu wanda ni yake bani mamaki Matawallin Maradu yana da wata wani abu wanda abu ne rashi a jikin shi Matawalle ba ya yadda harkar iyalin shi wani ya samu shi hannu ga harkar iyalin shi ya rike addinin shi ya rike harkar addinin shi ya rike iyalin shi amma ka sa abun mamaki Jamilu Zanna shi kadai ya kai sai dai ɗan uwan Matawalle da suke uwa ɗaya uwa ɗaya su shiga cikin gidan Matawalle su yi magana da iyali ne amma Jamilu Zanna saboda kauna ta da Matawalle kai shi dai ya kai ya je ya kira matan Matawalle mu zauna da ni ina shugaban mata a yi magana siyasa da ita cikin gidan Matawalle to din ba yarda ba me ya kai haka duk campaign din da mun kai yana iya shiga kai tsaye mu zauna a yi shirye-shiryen mata da matsayin shi na daraktan to mun ji tarayyar su to bari mu ji zargin da yayi to ai shi ne nake mamaki ko da yayi tahiyar nan lahiya lo muke da Zanna ya ce an yi alƙawla ga mutane amma za a ba su maka an ci gwamnati kuma an ki ba su wannan alƙawla shekara jiya aka yi commissioner kuma commissioner yana ciki sannan kuma mai girma gwamna an rantsar da shi bai kai kwana 100 ba ya kira mu ɗan jam'iyyar PDP ya ce mu tafi kowace local government mu kawo mutum biyar waɗanda za a ba aiki mu da kanmu mu je mu zaɓo mu kawo mai mu muka je ni ina cikin wanda aka zauna aka ba da na Maradu sannan Jamilu Zanna yana ɗaya daga cikin wanda aka ba cikin mutum biyar kenan da shawarar da ya ce ba a yi ana yi wannan ba gaskiya ba ne to bari mu dawo kan lawan kuma yana cikin wanda aka sa cikin mutum biyar waɗanda ke aka yi shawara wanda aka yi shawara da party ta bayar a gusau cikin gusau local government Jamilu Zanna na cikin wanda aka bayar party ta bayar kuma ya samu waɗanda duk mun ka bayar mutum biyar din nan ba wanda ba a ɗauka balle a ce ba a yi magana party ba na'am an ɗauke su to bari mu dawo Maradu Lawali Izala ɗan Maradu ne ke ƴar Maradu ce Matawalle ɗan Maradu ne Lawali Izala shekaran jiya ya ce ya bar Matawalle duk da cewa ya taɓa yi masa PA yana tare da shi na ƙuƙƙun ne ya ce kuma
ya bar shi ne domin ganin cewa tafiyar nan tashi wato tana da wabi. Me zaki cewa wai wane ne malawali izala a tunda ke ki fi kowa sanin su duka? To ni dai ɗan maradin ce, cikin maradin an kai ni kuma tun da nake siyasa ko da ina Kaduna siyasa ta a maradin nake yin ta. Lawali izala yaro na ne. Kanun ba mutum wanda ya zo ya shi siyasa maradin kamar da ni baka tarihi da farko. Na'am. Dan turun wai ne a Lagos yana sana'a gwangwani. Na'am. Can ya yi harƙalla shi aka koro shi ne ko ya aka yi ya zo maradin ya kafa wata 'yan ƙungiya shugaban mazauna Lagos 'yan maradin. Ya zo yana muna zuwa muna siyasa yana zuwa wurinmu da ni da Haya Chado cewa mu taimaka mai ya buɗe ɗan ƙungiya ta ƴan Lagos mazauna Lagos 'yan maradin 'yan sai da gwangwani. Ana nan sai ga mutum wanda kamar da ce maka ya taho ya shiga takara. Haka yadda ka sa ana shiga ƴan daba na shiga siyasa haka ya faɗa gidan mutum wanda. Na'am. Mutum wanda ya ɗauke shi ya riƙe shi. Kamar zaɓen da na ce maka an yi an soke mutum wanda ya koma Abuja ya ɗauki Lawali Izala ya tahi da shi. Lawali Izala ya san A Imaradu. Ni uwar gida ne ce ni ya fara zama yarona. Ya san ni na san su, ya san gidanmu na san gidansu. Na san wanda aka haifa, ya san wanda aka haifa. Amma yanzu ya kwatanta wanda yake yanzu. An ɗauki Lawali Izala mutum ya tahi da shi Abuja ya mai da shi duk wanda aka mai da mutum duniya mutum ya mai da Lawali Izala. Lawali ba magana siyasa ba ce, hasada ce. Ba ɗan siyasa ba ne. Ko da muke harkar kamfen ba ganin Lawali ya zuwa kamfen. Amma da yana nan yana can tare da Matawalle duk abin da Matawalle ka yi tare da shi. Amma kar ya ce shi ɗan siyasa ne. Ba ɗan siyasa mai hasada ne. Magana hasada ce tsakani dai da Matawalle. Saboda ina tabbatar maka duk zamɗin maradin local government. In banda ɗan uwan Matawalle da iyali. Cikin dai siyasa babu mutum guda wanda irin Matawalle ya girmama ya karfafa kamar yadda ya karfafa Lawali siyasa Lawali Izala ya ɗaukake shi ya girmama shi ya kai shi Abuja duk abin da aka zama ya zama babu abin da bai shi kuma ba ɗan siyasa ba ne. ƴan siyasa shi na nan yana tare da su yana tare da mu duk abin da aka yi mana duniya ya nemi na amma maganar Lawali Izala ba siyasa ba ce. To mu dawo ga zarge-zargen nan duka waɗannan mutanen sun taru sun yi zarge-zargen cewa Matawalle yana da girman kai bai sauraron mutane yana gudanar da gwamnati kamar kamfani shi baya shawara da kowa mai zaki ci game da wannan? Ai kamar yadda gaya maka mun gani ita hasada baka kauce da ita. Matawalle ka gaya maka da zai naɗa makamashin sai da ba ƴan jam'iyya sun ka kawo sunayen mutane sannan ka duba makaman da anka baya jihar nan ka duba ayyukan da Matawalle yake yanzu. Matawalle in aka zo aka ce duk ba zamfara ba Najeriya ba duk duniya an san Matawalle a zamfara. To shikenan tun da kin fara ambata ayyuka sun ce tafiyar nan ta Matawalle babu armashi bai yi aikin komai ba. To ke kuma kina cewa duk Najeriya an san da Matawalle akan me aka san Matawalle me yayi mun gane da kai ta so da Sokoto kila da kana shakka ka zo ka biyo ta zamfara ka wuce tabbas saboda kashe da abin da ake yi a zamfara shekara 8 da ya wuce da baka kai da kanka ina ganin kana hira kana cewa wani bi ka shiga jirgi ka yi Abuja saboda zamfara ba ta shigowa tabbas ba na bin hanya saboda ba ka bin hanya saboda mun lokacin da muke kamfen Matawalle ya faɗi cewa in Allah ya yarda da yarda Allah in ya zama gwamna cikin kwana 100 duk matsalolin da za su kau kuma sun kau. Ni kai na da ka gani na yi shekara 5 ban je maradin don ina gudun in je a sace ni amma yanzu har cikin maradin nake kwana da an samu kuɗi. To aka zo ba kana ko duk wani babba da azamfara yana son ya je garin su ya gagare su yawanci wasu duk sun koma Kaduna sun koma Abuja. Amma Matawalle ya yi alkawari Allah ya taimaka ya ce cikin kwana 100 duk abin nan zai kau kuma ya kau kuma gaban waɗannan mahasadan. Matawalle ya zo muna kamfen ya ce zai ba da ilimi kyauta yana hawan gwamna cikin kwana 100 Matawalle ya ba da ilimi kyauta ya ɗauki 'ya'yan talakawa babu ɗan mai kuɗi ko guda an kai su an ba su scholarship suna waje suna karatu mutum 200 kowa ya san sun tafi. Ɗiyan talakawa a nan jihar Zamfara ya ɗauke su ya ba su scholarship
sauran makarantun ne na Najeriya wallahi wani ko duk wanda aka bi taba mahalkin zai iya zuwa wata makaranta ba suna can mutum kusan 1000 wanda ya tuna min da ana kuka zamfara cewa yan makaranta an kibiya musu kudaden jaraba kwarai wannan gaskiya ne ina da yaro yana makaranta a Ghana ni ka biya mai da kaina amma waɗanda aka kai su ko lashin wallahi uwayensu wasu sun ka dinga aika musu da kuɗi sun ka dawo saboda ba a biyan kuɗi akwai makarantar da sun kai wasu yara aka yi su scholarship aka zaure ina da yare da take makaranta aka zaure yan makarantar zamfara wanda haka aka koro su shekara ro ba a biya musu kuɗi ba a biya musu kuɗin makaranta babu scholarship babu kuɗin na ku da waye babu don haka yanzu mace wallan yana hawa ya biya sannan waɗannan yaran da sun ka tafi makaranta ina tabbatar maka wallahi dudiyan talakawa ne sannan ka diba ayyukan da ake dama alƙawarin mata walle zai kawo tsaro zai bada ilimi kyauta zai bada lafiya kyauta to yanzu asibitoci an gyara su an bada magani kyauta duk wanda zai je asibiti kyauta zai tashi magani hanyoyi ga suna shi lawali izala cikin bugagganu naji maganar da ya cewa goy maradon ana aiki amma babu dan maradon to ba a aiki an kai amaradon a yace aikin gwamnatin tarayya ne kwari aikin ruga ne inda barayi ka kama mutane suna daurewa lokacin lawali izala ko ce aka yi hanyar bebi a wurin ne fa inda anka da Allah ya taimaki mutawalli da muke fatan ya zama da dubarar shi da irin salon mulkin shi da taimakon Allah ya samu duk yadda ya taɓa al'amuran wurin da barayin nan suke na anka je an kai mahilani gida daba barayi ta zama gida ta zama ita ce ruga to wannan ruga ita ce aikin gwamnati na ji kuwa ruga da gwamnatin tarayya ta fitar da wannan tsari na ruga jihohi da yawa sun yi watsi da ita to amma mata walle ya dauke ta kuma suna nan ana yi an kusa gama an yi gidaje an yi asibitoci har da charge ops an yi shi ne wannan aikin an ce an kashe kusan miliyan 2,500 ko magani yanzu in mun tashi da kai nan ko za ka dai sai na tafi da kai sai ka je ka ga rugar nan in ka je za ka ce garin Abuja ne kuma kauyen Maradi ne za a nuna maka turken da ake daure mutane a wurin an kai gidaje amma lawali izala dan hasada ya ce wai ba a yi aikin komi ba to mu mun san lawali izala da yace ya koma ABC ko mutum guda bai tafi da shi don bai da kowa ba dan siyasa bane duk waɗannan abubuwan cikin wata 6 da mutawalle ya zama gona aka yi su an ce har da hanyoyi ma an dan fara ko ai ba an dan fara ba magani ka shiga zamfara yanzu ka ga wanda take ko da za ka shiga kauyukan zamfara ka ga wanda take an yi hanyo ga hanyoyi na ana yi yau duniya akwai abin da kika kana kwana gidanka lafiya lau baka tunanin ka je kamin ka kai NNPC an sace ka an zo ga ilimi kyauta ga lafiya kyauta ga hanyoyi ana yi ga walwala ta samu ga mutane da talauci ya mun gadi ka tuna waccan gwamnati ita ce ko wanda suka dinga koka Qur'ani suna saka masa saboda tsahi a zamfara wa an ka dinga diba Qur'ani ana saka masa saboda tsahi wannan gwamnati to tun da kin ambaci waccan gwamnati bari mu gani ya zaki kwatanta salon mulkin PDP karkashin jagorancin mutawalle da mulkin baya karkashin jagorancin Abdulaziz Yar ai mulkin Abdulaziz Yar gara mulkin kansila ne ya fa yana tabbas wani hanyoyi yayi yayi hanyoyi a jihar Zamfara babu wani hanyoyi da yayi banda bala'i da har ta sahitina babu abin da shehi yayi a jihar Zamfara duk da ku Maradon ai muku hanya daga Ambaza zuwa Maradon aka yi mana hanya ina baka tarihin wannan hanyar da aka yi shekarar jiya sai ka sha mamaki shekarar jiya an kai ta ko ana biya a ratsar da mutawalle aka kara sata saboda an ce Buhari zai zo Maradon ya bude gida aka ce gwamna Buhari zai zo Maradon ba hanya cikin kwana 17 an kai hanya to wannan hanya shine aikin da bai kai kilomita 2 ba don haka babu aikin da gwamnatin shehi ta yi banda ta'addanci da kashe-kashe a kashe mutane a talakawa an samu mutane talauci abinda ba mu gada ba a jihar Zamfara kamfuna sun mutu yanzu ka shiga ka leka ka ga yadda ake tada kamfuna ka diba kudin da hotel sun mutu gaba ɗaya Zamfara ta lalace mutanen Zamfara sun mutu talauci ya ishe su bala'i ya ishe su Allah ya taho da kanshi cikin jihar Zamfara ya muna zabe
Kadima kaga shekara 20 muna azumi da muka tashi insha Allah muka sha da ruwan zazzam duk wani bukami ko kujerar kansila APC ba ta da ita ba zabe da Allah da addu'o'in da muke da bala'in da aka saka muna a lokacin gwamnatin Shehi ba a dai bu Qur'anin Allah a zuba masa ya Allah zai bar su kuma su yi shiru da bakin su Shehi ya san inda wayanda ka zuba abin nan wanda ya zuba aka tunanin da shi aka tai aka ya bada kudi aka zuba Qur'ani da aka je kotu aka hito da shi har sai da aka yi mai kyauta aka sai mai mota ta miliyan 7 ya ta miliyan 30 aka bashi aka ce an yi mai kazai sai Allah ya nuna musu shi a Allah sai ya karbe mulkin a hannunsu ya baban da mata walla saboda shi Allah ya ga shi ka iya kuma yanzu mutane suna nan suna cikin walwala suna jin dadi kowa na kwana gidan shi lafiya lau ya'yansu na zuwa makaranta ilimi kyauta lahiya kyauta ga hanyoyi kashi cikin ja za ha zan faraka yawo yau kaga wanda mutane suke walwala da ina tabbatar maka ban gadi wallahi karhe 9 baka isa kai yawo cikin guso ba sai kaga kamar karhe 3 na dare ne amma yau Allah ya kawo mu da gaddar mata wanda ka bayyana gaya ma dama in kaga ka dace kana neman gwani to gwani ne Allah ya kawo muna kuma ina tabbatar maka cewa muna nan muna fata in Allah ya yarda mato wanda sai ya mu da shekara 8 yaje shugaban kasa ya mu da shekara 8 duk hasadan lawali izala ina ga ya maka lawali izala wallahi dan hasada ne kudi ya nema a bashi yana da matsala an ka dauki miliyan 10 an ka bashi cikin wata yatta India surikin shi na rashin lafiya aka dauki miliyan 10 an ka bashi ga hannun shi ya ba surikin shi aka kai shi asibiti Allah ya ba surikin shi rasuwa cikin wata biyu ya da yace a ƙara bashi wani kudi miliyan 10 aka ce ya kawo lissafin abin da ya kashe na asibiti kiti don me za a yi wannan tambayoyi mun ga dai miliyan 10 ba karamin kudi bane an baka miliyan 10 an ƙara musu rikin ka miliyan 10 cikin wata biyu fa cikin gwamnatin ka da yace ba ta wallabe aiki kudin gwamnati ba haka ya san ba kudin mata wallabe ne kudin gwamnati ne dole sai a yi tsarin kashe su amma dan an ce ya kawo lissafi kamin a ƙara mu wasu shine ya tashi don dai hasada ya fita ya ce to mu wallahi ba mu damu da ita lawaji don ba dan siyasa ba wani dan yaron gidan mata wallabe ba dan siyasa bane to Hajja Ai lokaci yana hararan mu kuma gashi kam kin gangaro da ayyukan alheri da kike cewa mata wallabe a jihar Zamfara kuma har kina igirarin kuna son yin shekara 8 gwamna kuma har ma inda hali ya zama shugaban kasa Allah ya ida nuhi to amma me kuke fata ku samu a Zamfara ya kuke ganin Zamfara za ta zama idan mata wallan maradu ya shekara 8 gashi kuma ana zargin cewa da ana cewa Shehi baya zama jiha yana ya cika yawo yanzu an ce ba a rabu da bukar ba don mata wallan ma shi ma baya zama to anya ana samun ci gaba idan ba a zauna ba mata wallan ran da aka rantsa da shi ya yi wata biyu bai ta cikin ofis din shi a Zamfara ba daga gida ne sai ofis ya kai wata biyu bai hita ba tunda aka rantsa da wallan mata wallan yanzu ga ta hiyar ita a tabi kuma ta hiya ce ta nemo mu jihar Zamfara alheri duk wani mai hasada sai dai ya hasada shi mata wallan yana zaune cikin guso ko ka nuna mai zuwa idan mata wallan shekara 8 me kuke zaton Zamfara za ta zama Zamfara ina tabbatar maka za ta hito wace jiha a Najeriya daga yanzu shi watan shi 6 Zamfara ta canza fiye da yadda kake zato don inda da yanzu akwai shiri da an ka shirya ma mata duk watan Allah ana ba mata tallafi kyauta ba bashi ba mata gwamnati tana ba da tallafin kuɗi ana bi lokagamin duk wata ana ba mace 1,800 tallafi kyauta turar da mata wallahi hau har bisa hazai yanzu haka zuwa gobe ko jibi za a je a bayar to kan sannan mutanen jihar Zamfara ma'aikatan jihar Zamfara yana hawa waɗanda aka Shehi ya kora yana karɓa albashinsu yana sa aljihunshi randa aka rantsa da mata wallahi tun bisa dandali ya ce ya maida duk ma'aikatan da aka kora kuma ya mai masu da albashinsu waɗanda ake ba fansho shekara 20 ina da tsoje wanda ya rasu shekara 5 fansho dina yana nan a Zamfara ba a biya shi ba sai hawan banda mata wallahi duk wani wanda yake da fansho shekara 8 to sun tsiyace sun lalace sun bi an hana su yanzu mata wallahi ya sa an biya su
ka tambaya ka ji duk wanda aka dafa shi a jihar Zamfara an biya shi da ma'aikaci da kowa. Da ƙarshe Hajiya Ai, akwai zarge-zargen kama karya da ake cewa yana kama karya musamman ga ƴan adawa, yana hana su albarkacin faɗin bakinsu, wato ba demokradiyya a Zamfara kamar mulkin soja yake wa mutane. Shi ko me zaki ce? Wannan ƙarya ne. Babu wani kama karya wanda mataulle ko ga magana ga rediyo bai suka yi hayyayin magana wani abu ne. Ka taɓa ganin inda mutum ya hito ya zagi gwamnati? Ai, duk adawa ka, mu muna adawa, muna maganganu, ba mu taɓa sa zagi ba. Dan Malik ya zo ya maganganu shi wanda ya ce ya san inda bindigogi suke. Su ko jami'ai suka ce ya nuna musu bindigogi. Wato ba gwamnatin Zamfara ta tsare shi ba? Ba ruwan gwamnatin Zamfara. Baki ne ya kawo ya? Baki ne ya ja mashi. Ya ce ya san inda bindigogi suke, kuma yanzu ana so ya ta yi ya nuna su. In ban da Dan Malik da sai wanda waɗanda suka haɗa hannu da satan mutane irin su Dan Kande, in ban da su waye an kai makama karya. Kwanaki an kai musu Sani Gwamna hari an so aka Sani Gwamna kai da kanka ka yi hira ka ga Naira ta yi da bindiga shi ka kai bindigogi, ko kai aka ba ko ba ko ci a mando ka gama aka baka mun gadi kana kama Sani Gwamna, saboda ya fito hiliyar an sai yana tare da barayi. Ka ga dai ka yi hira da shi, to don matawalle shi da an bai da shi abinda yana bawan Allah, sai a komi aka kwaso a sa mai. Muna nan tare da shi in Allah da talakawa jihar Zamfara. Suna nan yau da ka taɓa matawalle a jihar Zamfara, wallahi gara ka je ka ɗauki bindigogi ka ce za ka yi yaƙi da su, saboda Allah ya kawo masu mahita. Addu'a muke Allah ya kawo mana mahita, talakan Zamfara ya samu mahita. To masha Allahu. Masu kallo da sauraronmu, ga kanya ta nuna gabiri ya makance, lokaci ya hana mu ci gaba da wannan hirar da wannan hamshakiyar 'yan siyasa Bafulatana ta Maradun, Hajiya Aɗin Maradun. Kun dai ji yadda ta kaya tsakaninmu, kun ji yadda ta kaya daga bakin Hajiya A'i game da dambarwar siyasar Zamfara. A yau dai an feɗe biri har wutsiyar, to wutsiyar ma za a feɗe ta zuwa gaba, amma a halin yanzu saboda ƙarancin lokaci za mu ja labulan wannan shiri a madadin Hajiya Aɗin Maradun da ma'aikatanmu da suka naɗa shirin a faifai. Ni Sha'ibu Mungadi nake cewa mu haɗu a wani jiko, sai an ji mu. Ina muka dosa, ina muka dosa.